ma dalla yawa ya san babban kidan sarga da sauro ana shagaban ta zuru da su goro ana rera baituka na da na tsaro na ci gwada uban tabo ciki na yi haro yawa da dan sakaran har wanda ya turo kama da bambanci babba da yaro kamar makwarwa da su mauro ko kuma masara ita da su gero ko ka dauki shata da su ɓairo ka san ko ai da bambanci a walla ya so ya ci banza sai gashi kuma ya tashi ga banza bai kai ko ina ba yaro sai izza nasarar gawuna ya tumbushe gwaza ya lashe kuramari yawa banza ba ta samu ba ɗaya kura 30 bai kai ba ashe wuyansa bai isa yanka ba bai isa sankaran da zafi sosai ba kujera ta gona a yi ba wasa ba kai ba a majalisa ta tarayya ce ba ba kuma ta karanci amomi ne ba balle ka ce ba za ka ji tsoro ba gashi an buga kuma baka kai ba sai ga auna sai ga auna yawa ga waziri da baitoci idan makere yaro da kawaici ni ne na gawuna mai hana barci a gwamnan Kano kaɗan nan gaba minci sabon na jiniyo ne ɗan gaba na fi uku aka zari ba jiniyo ba zai canza hali ba kai shi ya ce a yau haka baba shi ya ce in an zo a ci banza kai banza ba ta samu ba ya ku jama'ar Kano firamare ya kammala saura general zabe ko can general zabe na sirga wanda za mu zaba mu yi karto an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sirga da sauro na sirga wanda ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na ce yaro ya so ci banza haya banza ba ta samu ba daga ta ga wanda ya ci tsirar da dan na isa sauro dibtin ganduje ya ci zabensa na farko an zo a ci ma dalla firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na hai farko to da farko Allahu zan kira shi yayi kowa an zo a ci wanda shi yayi mai rai jim kadan ya zama gawa banza ba ta samu ba gawa da fa mini baitukan su je kunnun kowa an zo a ci na miƙa sakoncin zaɓe ga Kanawa da na ɗauko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ka ƙara salati ga wani da ba wanda ka aiko yawa an zo a ci kuma zo na sannadinsa ne ni na yi karko banza ba ta samu ba to har hali har sahabihi sun faɗi sako an zo a ci wanda kai ka ce yan aljanna ne mai ki zai shiga na rako an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ashe sawo rafumi baya taushe da giwa an zo a ci kamar ni sha daban ne da na wawa banza ba ta samu ba kuma akwai bambanci biya na taushe da kuɓewa an zo a ci lissafin duna ne da yaransa na ɗaukuko yawa an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko takalmin wani ya bata ya fasa da madauki an zo a ci majalisa bana ta bare sai dai ya ci kwaki banza ba ta samu ba layar mu da rago bana sun ko da awaki an zo a ci kan da mai kishi dan halali a gwamna ya dauko
ta samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. To hakika shi dan halaka ba zai manta gida ba. An zo a ci banza. Wanda ya saba abun kwarai ba zai canja hali ba. Banza ba ta samu ba. Kamar Nasir Gawuna da bai saba fushi ba. An zo a ci banza. Mai nasara shi halinsa a gidansu ya dauko. An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. To sabon jidiyo ne ba zan yi faɗa ba. An zo a ci banza. Na biyu na bai saba fushi ba. Yawwa. Banza ba ta samu Ya ce ba. na warware kullum su gane banza ba ta samu ba. An zo a ci banza. Ga Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. Asha! Yawwa. Ai, wa ya faɗa maka? Barna gabas kake. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasir Gawuna ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabar take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna Nace ya in ci. kai wa ya faɗa maka. Wai bar na gabar take. Gashi mun da tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasir Gawuna ya ci. Wa ya faɗa maka? Ma dalla. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna Ta ya ci. cikin baitocin da zai yi yau da akwai tambaya. Wai da magi da gishiri waye yake gyara nuna. Bayan maganar daudawa bakar da kuce in tsaya. Balle na mashi da ke saka ko ba dandano a ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Idan ga mota a gari ta yazan tafiya kasa. Kana kowa aka bashi yake karba shi zai rasa. Ai na ma dai an jima mu je ko kusun bisa. Sola da 'yan takararsa karadi zai hana su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Kowa ya ga damisa tana da alamar faɗa. A yi mini yar dariya ya fi a yi min shuda. Ku dai galibiri mu da banza a samar kada. Domin shiga wanda jannaral ne ya rage kawai ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna Ta ya ci. zafin nema ba za ya kawo samu kam a nan gaba la'ima da kayan gwari za su yi ragam. Ta sai dai su ji gobe mun ci zabe kawai kwatsam sai mun toshe mai yaudara ko ɗaya ba mu san su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Ita mace bara tana da kyawu sai yaudara. A to kuma sannan gashi jayira ba ta gudun kira. Misali kan zula ne nake ba ku ko an kara. Domin ko dan farfaganda ne ku shaida mazambaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya To ci. kai ne yaro uwa ya turo ka ka ja fada. Kuma ka san ba ka iyawa hakan ka tara da gashi an kashe ka tun jiya har kashin gida. Rashin tarbiyyar ka zai hana a komen banka karaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take.